Allah ya la'ani shaidan. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 3. Allah ya la'ani shaidan. Wani mutum ne aka yi a wani gari. Kullum abokansa sai su la'ani shaidan, shi kuma yana kushe su, yana cewa, me ya muku wanda ba ku taɓa ganinsa ba, balle ku ce ya cuce ku? Ana haka wata rana sai ya yi mafarkin ya haɗu da shaidan a wata unguwa. Sai shaidan ya gode masa bisa kariya da yake bashi, ya kuma taya masa cewa ya zo ya raka shi zuwa wani gari a cikin sararin samaniya. Shaidan kuwa ya goya shi suka shilla zuwa sama. Can suna tafiya sai ya ji fitsari yana damunsa. Ya roƙi shaidan ya ɗan saurara, ya sauka ya yi fitsari. Shaidan ya ce, haba, kai ba abokina ba ne? Menene matsala don ka yi fitsarinka a kan bayana? Sai ya ce, a'a, ba zai yiwu ba. Shaidan ya lallashe shi har ya amince, ya kwarara fitsarinsa. Yana gamawa sai ya farka, ya tarar duk ya jiƙa shimfiɗarsa da fitsari. Buɗan bakinsa sai ya ce, Allah dai ya la'ani shaidan. Darasi: shaidan maƙiyinmu ne bayyananne.